أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila, ina yi wa kowa fatan alkhairi tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Baya ga haka, ina so zan yi amfani da wannan dama da kuma wannan lokaci domin magana akan ɗan majalisar mu na jiha, Honorable Zubair Hamza Masu. Duba da yanayin yadda lokaci yake karatowa, to ya kamata ya zama a ce mu fito mu bayyana alkhairai da kuma nasarori wanda mai girma Honorable Zubair Hamza Masu ya cimma a wannan wa'adi da ake kai daga 2023 zuwa wannan lokaci da muke ciki, wanda muke gab da shiga kakar zaɓe ta shekarar 2027. Magana ta gaskiya, muna da abubuwa da yawa waɗanda za mu iya tallatawa a dangane da nagartar Barde, wanda ina ganin wannan ya shi kaɗai ya cancanta ya zama a ce al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila su yi watsi ga kowanne bakon ɗan takara wanda ba mu san shi ba. Domin yanzu na ga akwai wani bakon ɗan takara da ya fito wanda ba mu san shi ba, ba mu san daga ina yake ba, bai san wahalar mu ba, bai san ya wani hali muke ciki ba. Kawai dai rana a tsaka, ko kuma in ce kawai sama ta ka, ya zo shi wa iya neman wannan takara ta majalisar jiha, wanda yake mu kuma al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila muna da mai ita ɗin nan kuma shine nan Honorable Zubair Hamza Masu. Zubair Hamza Masu mutum ne wanda yake mun riga mun san shi, grassroots ɗan siyasa ne wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa a ƙaramar hukumar Sumaila, tun daga matakin shugaban ƙaramar hukuma har zuwa wannan ɗan majalisa da ike kai, wanda ike yin ta yayi ta ɗaya, yayi ta biyu, yayi ta uku, yanzu muna sa rai insha Allahu zai tafi ta huɗu, tare da fatan kasancewa sifikan jihar Kano in Allah ya so ya yarda. Zubair Hamza Masu ya taka rawar gani a mazaɓu daban-daban. A cikin mazaɓun nan 11, babu wata mazaɓa da bata rabauta da ayyukan alkhairi na raya ƙasa, wanda yake babu wata mazaɓa da bata rabauta da ayyukansa ba. Idan ka zo ka ɗauko a nan mazaɓar Gala, kaɗan daga cikin abubuwan da izo shimfiɗa na alkhairi,